da akwai wani alaƙa wanda ake ce masa alaƙa na ruhi. Akwai wannan alaƙa. Mafi yawa madda shine ya rufe mana sanin wannan alaƙa. Akwai wani spiritual alaƙa da mutum yakan samu tsakaninsa da Ubangijinsa. Wannan spiritual alaƙa ɗin yana dangane ne da ƙoƙarin mutum da dagewansa da kuma zaɓin da Allah Ubangiji ya masa. Saboda idan mutum ya samu spiritual alaƙa, ya samu al'alaƙar ruhaniya da shi da Ubangijinsa, to gaskiya yana bautan Allah ne da ta haƙiƙi cikin maƙamul ihsan. Ma'ana shi yana ganin abin da ba ku gani, saboda shi ganin nan nasa ba da gululu yake gani ba, yana jin abin da ba ku ji, jin nasa ba da simaka yake ji ba, ba da fatun kunne yake ji ba, yana zuwa gun da ba ku zuwa, sabila da shi ba da gangan jiki yake rayuwa ba. Ma'ana ba da gangan jiki yake tafiya ba, yana tafiya ne da ruhi. Shi kuma ruhi wani haske ne latif, ko wani abu ne na sirri da Allah Ubangiji sai ya shan abin da ke dauke da shi. Wa yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda haka masu alaka ruhaniya da Ubangiji suna da wani wato extra time, suna da wani abu tsakaninsu da Allah wanda mutane ba su san wannan abun ba, mutane ba su riski wannan abun ba. Saboda ruhin nasu shine abin da yake fisgansu, domin mutum jikinsa ƙasa ne, aka halicce shi daga wannan yumbun. Ruhinsa kuma an halicce shi ne daga malakut, a cikin mala'iku ya sako ya shiga cikin wannan jikin. Allah ya yi wannan haɗin ne sabila da ya karrama ɗan adam, walakar karramna bani adam. Sabida haka wannan ruhin kullum yana shauƙin mala'ikun nan, yana son ya yi rayuwa irin na mala'iku. Shi kuma wannan jikin kullum yana shauƙin ƙasan nan, sabida haka kullum jikin yake son ƙasa. Idan rai zai rabu da jiki ma sai kaga jikin yana damuwa, yana shiga baƙin ciki, sabila da jikin in ya rabu da ruhi zai koma ƙasa ne, shi kuma ruhin ya koma sama. Shi kuma ruhi babu abin da yake so kamar ya tashi ya je sama. To shine idan mutum yana da alaƙa ruhaniya tsakaninsa da Ubangijinsa, to ya zamanto wani mutum na musamman wanda ba zan iya tahlili ko na iya sharhinsa ba. Waɗanda suke wannan mustawan su da su iya gane menene hadisun ruhi lil arwahi yasri fatuqbiluhu al-fuadu bila janahi wa ma'jinuhu turabiyyun walakin samar fi lafzihi lughata as-sama'i laqad fadat dumu'ul ishki minni hadisan kana ulwiyan nida'i. Abu ne wanda ba za a iya faɗan shi ba. To kaga tsakanin sayrun nafsi, tafiya irin na rai, da sayrul qalbi, tafiya irin na zuciya, da sayrul ruhi, wani abu ne wanda tsakaninsu akwai tazara mai yawa. Don haka kowa yana tafiya ne gwargwadon iliminsa. Don haka in kaga wani da ilimi, ma dama ilimin bai saba ma shari'an manzan Allah ba, ka ƙaryata shi, to kai ne za ka ji kunya, sabila da wa fauka kulli zai ilmin alim. Akwai wani darasin da za mu ɗauka cikin